Hassan kalli wannan bidiyon. Ka san da wa'in ga kayan na cikin gane Murza ta tahi da su. Ita da take cewa bata an kaya da menene to yanzu dai gashi nan. Ga kashi nan radda muka sai wannan wandunan ni da gani a wurin Isa kwarka na Kenzimil. Da muka zo sai ta previ za mu buwat sai Murza ta bata rai da ta gani da gani mun ci gayu mun sha wanka battara kayan sawa take bata rai. Gani ya ta to ta bata kayan nata ita ta sa in so ita ta ɗauki wasu ta sa su ta ce fur ba haka ba. Daga ƙarshe da muka yi wanka da suka je ganin bus ko wane ne da suka dawo da Murza ta haɗa kayan gani a cikin kayanta. Yanzu haka wannan riga ka koma bisa TikTok in kwant in Murza kana ganin ta. Alishi Murza ta cuce ni duniyar lahira. Na rantsi da Allah Murza ta cuce ni duniyar lahira. Mu Allah ya isa tsakani da Murza. Allah ya isa tsakani da Murza. Wani abin da tana sai ka ji in ji kamar in ji kuka. Na rantsi da Allah na zo na aika miki kuɗin wannan riyo in kika zo zai bani muka haɗa kai in aka samu kuɗi Murza za a zo a raba shi. Murza ki zo ki samu kuɗi ki hana mini kutan ma baki ban ba ne babban abin da ke jin ciwo kam